Duniyar hikaya. Masu sauraro assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake kasancewa ta cikin shirin duniyar hikaya. Shirin da muke karanto muku littafin Uwar Miji tare da matashiyar marubuciya Aisha Yahaya Tanko. Yake zuwa muku daga nan Aisha Tanko TV channel. Sunana Fatima Abdulkadir Kurawa da nake karanto muku littafin. Kar ku manta, ku danna mana alamar ƙararrawa. To mun gode. Wannan sauraro yana biyo da mu a shirinmu da ya gabata. Mun tsaya ne inda muka ji Nabil ya fara bude ɗaya daga ciki ya karanta, murmushi ya saka yana duban Awwal ya soma magana. Congratulations my aboki, ɗaya daga cikin matarka tana ɗauke da juna biyu. Ai kuwa na ji gabana yayi mugun faduwa. Shikenan yanzu Inna za ta ƙara tsanata tunda Larai ta samu ciki. Tawa ta ƙare a gidan Awwal. To anan muka tsaya, yanzu kuma sai mu dora. Ya ƙara duba ɗaya results ɗin nan naga canji a fuskar doctor a yayin da yake juya takardar da ke hannunsa. Aiko daga jin abin da daktan ya ce, Inna da Baba suka yi tsalle suna murna wai Larai tana da ciki, ni kuma juya ce ba komai a ciki na sai kashi. Ita dai Larai ta saroro, jikinta babu kwari. Ni da Awwal kuwa mun zuba musu ido gaba ɗaya. Dakta Nabil ya gyara zaman sa ya kuma yi gyaran murya tare da ajiyar zuciya ya kalli inda su Inna suke ya ce, don Allah Hajiya ku samu waje ku zauna. Ina son na faɗa abin da yake kunsha a ɗaya takardar ma. Juya ta yake kamar waina a hannunsa yana bin kowannen mu da kallo. Gaba ɗaya muka yi tsit muna sauraron shi. Ina so ku sani Allah shi ne yake bada haihuwa ga wanda ya so a kuma lokacin da ya nufa. Bai kamata kuna manya da ku ba kuma iyaye a ce za su dinga haka. Kun san cewa Allah bai yi mutum juya ba, amma ɗan adam yake yawan furtawa. To wallahi ku daina gori akan abin da ba ku da tabbas. Ku fa mata ne kuma iyaye. Za ku so wata rana aiwa ‘yarku haka? Ku tuba ga Allah tun kafin ku je lahira. Ai da sai ku bari ma na gama aiki na, in ya so ku yi abin da za ku yi. Ya kalli Awwal, na san inda matsalar take a gaskiya abokina kana fama, sannan a rike madam tsakani da Allah, insha Allah ba mai raba ku. Sannan abin da wannan sakamakon ya nuna mana, hannuna mai dauke da sunan Larai Shehu, to lallai tana da matsala na rashin haihuwa. Ya nuna cewa kwanta ba zai taba haihuwa ba tunda kwan halittarta ba su da kwari. Wasu ma duk sun ma kasan Allah yana iya juya lamarinsa akan kowa da komai. Kuma ciwon cikin da take fama da shi insha Allah idan ta bi dokar shan magani za ta samu lafiya. Sannan kuma ina taya Fa'iza Ibrahim murna, Allah ya raba lafiya. Abokina a kiyaye bata mata rai, sannan banda aiki mai wuya, banda daukar abu mai nauyi. Nagode sosai abokina, Allah ya kai ku gida lafiya. Ya faɗa daidai lokacin da ya miƙe tsaye yana gyara glass ɗin fuskar sa. Muka miƙe gaba ɗaya. Dakata likita, baka san aikinka ba, saboda me zaka ce wannan juyar ita ce mai tsarai kuma ba ta da shi? Ka ƙara dubawa dai ko mu je wani asibitin, yanzu na ga alama ƙarya kake yi. Dan tsana shine zaka ce yata ba ta da ƙwan haihuwa, to ka ciro na matarka ka sa mata, amma ni ban yarda da kai ba, cewar Baba. Aiko wannan ran Awwal ya ɓaci ta inda ya shiga ba ta nan yake fita ba, sai da doctor ya dawo ya fara bashi hakuri. Tun a hanya inda take ta nacin wai ita ma bata yadda ba, dole sai dai mu ƙara zuwa wani asibitin tunda wannan mun haɗa baki da shi. A ranar dai sai da muka je asibiti uku tukunna, a na ukun ne jikinsu yayi sanyi bayan mun koma gida ne inda ta hauni da faɗa da zagi ta uwa ta uba. Ni dai murna da farin ciki sun sa ban damu da zaginta ba. Awwal da Larai sai nan da nan suke da ni. A gaskiya na ji daɗin yadda Larai ta canja halinta ta koma mutuniyar arziki lokaci guda. Ni da Awwal muna zaune akan doguwar kujera yana bani ruwa a baki, inna ta faɗo mana ɗakin tana garzar goro. Wallahi Awwal a cikin matanka dole sai ka saki ɗaya, ko yanzu na tsine maka. Na muka tashi a firgice. Ban gane abin da kike nufi ba Inna, ki mun bayani da zan fahimta. Na ce dai ka sauwaƙe wa ɗaya daga cikin matan ka huta da matsala, amma tun da juya ɗaya ta zama iri, ka barta. Ka san bana son ka rabu da Larai, to ka sauwaƙe wa waccan uwar gidan naka wadda ta gudar ma da yara, saboda lokaci yayi da nake so ka ƙara aure. Tana magana tana watsa gora a bakinta. Inda kenan, wato kina nufin dole dai sai na haɗa mata uku? To ki yi hakuri, gaskiya ba zan iya sakin uwar ƴaƴana ba. Na san koman daren dadewa dole sai ta dawo gare ni ko don yaran da ta haifa. Ni dai ina jin su tun da kallo shine ya dace da ni a yadda nake jin jikina yanzu. To yanzu dai ki tashi ki koma a ɗakin ki, idan nayi shawara zan faɗa miki abin da na yanke Inna. Sa Awwal kenan. Kai ba ma ka jin kunyar ka ce na bar maka ɗaki ko saboda kana tare da shafaffiya 'yar mai. Zan tashi na koma kamar yadda ka bukata, amma ni ma ka tabbatar kai min abin da nake so, shine zai sa ka zauna lafiya a cikin gidan nan. Tana fita ya dube ni ya ce,
kin ga wata sabuwar rigimar kuma ita dai inna ba ta so ta ga ana zaman lafiya sai ta san yadda ta yi ta tsoro wani abin daban. Allah ya shiga lamarin, ba ma ta duba irin kuncin rayuwar da mutane suke ciki, ita kawai dole kai mata abin da take da bukata. Yanzu wa yake batun wani ƙara aure a cikin wannan yanayin rayuwar? Na gyara zamana ne gyaran murya na kuma haɗe yawon da ke yawo cikin bakina na ce, kai ma Auwal ka san halin inna, addu'a za mu ƙara dagewa kawai a kai, ka san me? Ya girgiza kai alamar bai sani ba. Zaro ido ya yi tare da murza kunnensa alamar yana sauraron abin da za ta ce. Gaskiya mijina bana son ka rabu da Larai, a yanzu ta shiga raina sosai, ta yi min halaccin da ba zan iya mantawa da shi ba. Ina son zama da ita har ƙarshen rayuwarmu. Ita ɗin kishiya ce amma ta daban ba irin kowace kishiya ba. Ƙwarai da gaske matata, ni ma ba zan iya rabuwa da ita yanzu ba tunda har kika furta haka. Amma ina jin kunyar baki na ya furta wata mata so a gaban idonki. Idan ne haka sai naga kamar na ci fuskar ki ne. Dan na yi alƙawarin daga kanki ba zan sake furta maganar su ba. Sai dai kawai ne wa inna biyayya a matsayinta na uwa. Da ƙyar na iya tashi ne alwala na sallah duk da taimakon mijina na aiwatar da komai tun da kwana biyu Auwal ma baya fita saboda halin da na shiga. Washe gari ko tun da safe na tashi na fara gyara ɗaki na, ganin na fara jin daɗin jikina ne na kai wa Auwal ruwa ya wanka na kuma zaɓar mishi kayan da zai saka. Tun da na ga yanayin zafi ne ni ma na yi wanka na tsala ado na cikin ƙananun kaya. Na jima jikin madubi ina kallon cikin da ya bayyana a jikina. Sanye nake da riga 'yar karama, kallon madubin nake ina yi wa Allah godiya, wani irin kyau na yi da haske wanda ni kaina na yaba wa kaina da kaina. Na ji an sakalo wuyana ta baya ana kuma raɗa min maganganun da suka firgita min lissafi. Ban san lokacin da na zame ƙasa ba. Yau ma dai na ga alamar ba kya so na fita, sai wasu abubuwa kike, to yau dai gaskiya sai na fita. Na ɗago ido ina duban sa, muryata ƙasa ido na ya gane min irin kyan da kayan suka yi wa Auwal. Na ji wani irin kishi ya motsa min. Na tambayi kaina da kaina, yanzu a haka mijin zai fita wasu matan su gane min shi? Nan ku na ce gaskiya sai ya canja kaya, to amma idan ne haka ai zan ƙara makarar da shi ne. Haka dai na sa wa zuciyata dangana har sai da na ji ya miƙe yana gyara agogon da ke ɗaure a hannunsa, ni ma na tashi tsaye. Na yi mishi rakiya kamar yadda na saba. Mun fito a tare fuskokinmu cikin annuri da annashuwa. Na muka ci karo da su inna da baba, inna har kusan faɗuwa ta yi don kallon mu ni da Auwal. Muka risina don mu gaishe ta amma ita ba gaisuwar take so ba. Tab, Auwalu, baka dubi kanka a madubi ba ne? A ce yanzu irin wannan shigar da ita za ka yi ka fita, sai ka ce wani ɗan Yarbawa? Sai ka biye wa matarka duk abin da take so shi za ta yi ko? Ta ma zama uwarka, ta zama ubanka. Ita ma ga ta nan ta sanya riga da wando kamar 'yar kwaɗo. To wallahi Auwal ka dinga yin abin da ya dace da kai. Kar ka je matarka ta kai ka ta halaka ka. Ni dai ba ruwana tunda ban isa komai wajenka ba. Ya dube ta fuskarsa a sake kuma rausayar da kai ya ce, haba inna ba kya gani yanzu damuna ta ja baya zafi ake yi? Kin ga dan na sa ƙananan kaya ai ba laifi bane, ni dai na bar kula. Cikin sauri ya fice yana ɗaga min hannu, ni ma ina ɗaga mishi. ɗaki na koma ina tunanin ƙamshin turaren Auwal kenan. Na ji shigowar inna cikin ɗakin, nan na waigo muka haɗa ido biyu da ita. Gabana ne ya muguwar faduwa ganin abin da take dauke da shi a hannunta. Ta nufo inda nake ta kafe ni da ido wanda ko kiftawa ba ta yi, ni dai na rasa abin cewa. Tsawar da ta daka min ce ta sa na ji dan ciki na yana juyawa kamar zai tsaga cikin ya fito. Ki karba ki sha nace zai taimake ki wajen laulayi. Na ga da alama ke mai yawan laulayin ce. A'a inna wallahi ba zan sha ba, ko da shine karshen zamana da Auwal na haƙura da na sha abin da ya fito daga hannun ki. Bari na sake ni da mijina, kin addabi rayuwata, kin tsangwame ni. Duk na aure danki shine kike ta neman hanyar da dole sai kin halaka ni. Yarinya kin girma, ina matsayin uwar Auwal kike faɗan maganganu saboda kin ga ina son na taimaki rayuwarki, to shikenan. Tunda kin mai da ni macuciya, amma idan kin san wata baki san wata ba zan gwada miki tsohon kashi. Nan da nan inda ta kama ni da kokawa, ala dole sai na sha maganin da ta bani. Ban san lokacin da wani karfi ya zo min ba, kawai ganin inda na yi a ƙasa wanwar tana faman zuba ihu. Babu da Larai ne suka shigo a tare har suna karo da juna. Ganin inna a ƙasa ne yasa Larai ta ja wani dogon tsaki wanda har sai da baba ta dube ta. Wai inna me yake faruwa ne na ganki a ƙasa kamar wadda kika yi kokawa, ko dai sharin wannan makirar yarinyar ne? Gashi kuma na ga duk jikinki a jike, ki faɗa mana ko wani abin ta aikata miki, cewar baba. Wallahi baba wannan yarinyar ba ta da ɗa. Duba ki ga abin da ta yi min sai ka ce ba uwar mijinta ba. Wai kawai daga zuwa taimako shine ta yi min haka, ta kuma sheƙan maganin a jikina ta kayar da ni, ji kake kamar ba zan iya miƙewa ba. Wannan yarinyar iyayenki ba su iya haihuwa ba, cewar inna. Larai da ke tsaye gefe guda ba abin da take sai faman kallon su gaba ɗaya. Ni kam ina tsaye a inda nake, in ban da nishi ba abin da nake saboda tsabar gajiyar da ni da inna ta yi. Can dai na dubi inda Laran take, na ga dai ba ta da alamar magana.
Nai karfin hali na soma tambayar ta, ko lafiya na ganta yau haka? Ta shaida min ciwon ciki ne yake damunta, amma ta sha magani har barci ya fara daukar ta jiyo ihun inna shine ta fito. Ki yi haƙuri ki koma ɗakin ki huta, kin san sha'anin gidan nan sai an yi haƙuri, kuma inda sabo ai mun saba. Haka ne Anti Fa'iza, na rasa wani irin abu inna take nufin ki da shi. A ce kullum zuciyarta babu alkhairi akan ki sai dai mugun nufi? Ni fa da ni ce a matsayin ki da tuni na karya mata kafa ko hannu, kowa ma ya huta. Cewar Lara. Na yi saurin rufe mata baki da hannuna na kuma janye ta muka shige ɗakinta. Gudun faruwar wani abu daban ya sa muka gudu muka bar inna da baba a cikin ɗaki. Na zauna a ƙasan gadon Larai, tai na hawo kai naki. Na zauna a gefen gadon. Muka ci gaba da hira, a haka na kwashe abin da ya faru tsakanina da inna yau na shaida mata. Ai da ni ce ki Anti Fa'iza, duk yadda zan yi sai na yi, na matse mata baki na zuba mata ta shanye shi tas mu ga abin da zai faru da ita. Kin tsaya sanya ne da kin bani haɗin kai da tuni wancan zance ake ba wannan ba. Me za a yi da tsohuwa irin wadda ba ta tsoron Allah? Ya kamata yanzu ta rage tsangwamar ki tunda abin da take miki gorin ya samu. Mai dariyar yaƙi wadda Bahaushe yake kira da tafi kuka zafi. Daidai lokacin da nake ƙoƙarin miƙewa tsaye da nufin na koma ɗaki na ne, na kalli Larai. Ki har yanzu baki san ƙiyayya ba ne. Ai ko zan cika gidan nan da 'ya'ya, inna ba za ta taɓa sona ba. Tunda tun asali a hakan ta fara. A ba haka bane Anti Fa'iza, tunaninki kenan, yanzu tunda kin samu cikin ai za ta soki. Na daga mata hannu na fice daga ɗakin cikin sauri ina sharar kwalla. Da shiga ɗaki na akan gado na fada ina gosheken kuka. Da motsa ba sai da naji dan ciki na yana motsa sannan na gyara kwanciya. Na san na takure shi a irin kwanciyar da nayi. Bacci ne ya dauke ni, nayi wani mugun mafarki inda naga inna ta doso wajena da katuwar wuka tana tunkarar ciki na. Ai kuwa hannu na sa na dafa cikin wata irin ƙara na saka wadda ta yi daidai da shigowar Awwalu. Jini yana tambaya, "Anya ko lafiya kike Fa'iza, maimakon ki yi addu'a amma kika farka da ƙara?" Ai kin ga ba haka ake ba, ko me addu'a ce za ta yi maganin sa, kin ji ko? Tashi ki je ki yi alwala, kin ga tunda yanzu aka yi sallar magariba kina bacci. Duba ki ga ɗaki kace-kace sai ka ce bola. Ba wajen da mutum zai iya zama ya ji daɗi. Yaushe kika fara ƙazanta kuma? Na zuba wa Awwal ido ina mamakin abin da ya faɗa. Ni dai na san na gyara ɗaki na tas. Na fito daga cikin ɗakin na nufo falon na karo da falon kamar yadda Awwal ɗin ya faɗa. Na san wannan aikin inna ne, ta nan kuma ta bullo ke. Bayan na yi alwala ne, na zo na gabatar da sallah na fara ƙoƙarin gyara inda aka ɓata, amma da taimakon Awwal komai ya zama tsab. Muka zauna ni da shi muna hira, dube ni yace, "Kin ga yadda kika ƙara kyau, kika yi wani haske, gaskiya wannan cikin ya miki kyau sosai." Murmushi nayi ina tsokanar sa kamar yadda na saba. Ya janyo ledar da ya shigo da ita wadda take dauke da sakon da na bashi. Ya fara budewa, ni ma kuma na kaguna motsa baki na dan a yanzu baki na baya son komai sai kayan itatuwa kamar irin su ayaba da lemo da dai sauransu. Ya baran ayabar, ya bani a baki ina ce kenan naji inda na cewa, "Imana, ga sanan shi da ita maciya amana." Ina nan yana biye mata aiko ta shigo cikin ɗakin da sauri ta kai hannu ta ɗauke ledar da ke gabansa tana faman masifa. Wai matarsa kawai zai saiwa abu, amma mu ko in kula. Ni da Awwal dai bamu ce komai ba sai kallo da ido. Washe gari ne da safe Awwal ya fito saboda mitin ɗin da za su yi da abokan kasuwancin sa, kafin ya fita kuma ya gyara min ɗaki saboda bin dokar likita. Ban farka ba kam sai wajen 11:30 na safe na yi wanka na sanya a baya baka na gyara gashin kaina. Na jima ina kallon kaina madubi na gaskata maganar Awwal da yake cewa na yi kyau sosai. Haka dai na ƙara kallon kaina a madubi ine wa Allah godiya bisa ni'imarsa. A can tsakar gida kuwa ina da baba ne zaune suna faman tafka faɗa kamar kullum. Yayin da inna take watsa gora bakinta, Awwal ya sallama ya shigo hannunsa rike da leda. Ai kuwa inna ta miƙe da sauri ta kai wa ledar tafka tana cewa ba zai yiwu a ce muna ganin kana wucewa ɗakin waccan sakaran da leda. Mu kana barin mu baki a bushe ba, ni ma yau sai na cika suna Awwal. Shi dai Awwal ya kasa cewa komai. Hannu ta sa ta yaga ledar da ƙarfi, gorubar da ta zube ƙasa shine yasa ta tsuke fuska tana cewa, "Me nake gani haka? Dan ka san bakina ba zai iya tauna goruba ba shine yasa ka shigo da ita. Kwashe tsiyarka ka kai madan ke bakinki ba zai iya taunawa ba, ni zan iya." Hannu babu ta sa ta kwashi gorubar san ranta. Awwal ya sa hannu ya kwashe sauran ya nufo ɗaki na da ita. Na tare shi cikin murna da kulawa. Na kalle shi don na san yau akwai damuwa a tare da shi. Nan da nan nayi kokarin kawar masa da komai cikin lokaci kankani. Na fara garzar gorubar da na kwallafa raina a cikinta. Sai kuma na ji yau ba abin da nake son sha sai rake. Raken ma wanda ba a gyara shi ba na shaida wa Awwal cikin sauri ya miƙe da nufin samo min raken. Sai na ji tausayinsa ya kama ni nayi saurin dakatar da shi. Ai duk inda za ni sai na samo miki abin da ranke ke so. Na bi bayansa muka fito tare inna da baba ne zaune a tsakar gida. Inna ce ta dube shi a yatsana ta ce, "To mijin ta ce, ina za ka daga dawowarka ko hutawa ba kai ba shine za ka ƙara komawa."
kai dai Auwal ka canja hali. Na ga alama wannan matar taka sai ta dulmiyar da kai duk inda ma za ka je. Ka je amma sai ka shigo min da tsiran nan mai ɗan karen daɗi ka faɗa musu su zuba yaji sosai saura kuma naga ka siyo min kai ɗaya da na baba ka tabbatar ƙulli na daban kar ka sake ka haɗa min da na kowa kana ji na ko ni gyaɗa kai alamar yaji ya sa kai ya fice ni kuma na koma ɗaki na ina jin baba na cewa da inna ni fa wannan son ran da Auwal yake a cikin gidan nan ya ishe ni a ce kullum Fa'iza ce ke da fawa a zuciyarsa. Tun da na zo gidan nan ban taɓa ganin yi wa Larai dariya ba. Wannan wace irin maye yarinya ce da ta gama da Auwal tasba ragowar komai. To masu sauraro dama an ce laifin daɗi ƙarewa. A nan zan ɗiga aya a cikin wannan shiri namu na duniyar hikaya. Inda muke karanto muku ƙayataccen littafin Uwar Miji wanda Aisha Yahaya Tanko ta rubuta. Ya zo muku daga nan Aisha Yahaya Tanko TV Channel. Fatima Abdulkadir Kurawa gimbiyar taku ta nishaɗin zuciya da nake karantowa nake cewa ku kasance da ni a gaba don jin ci gaban wannan shirin na barku lafiya.